kawai fitsari ya fita sai ya yi tsarki kawai ya sa wannan shi yiwa kila akwai kuma raguwa ko kakkaɓi da ta fita za mu yi magana cewa fitsari ya gama fita gaba ɗaya shi ne tambaya. Assalamu alaikum. Na yi wannan bayanin a cikin karatu da muke magana akan tsarki daga bawali. Da farko dai akwai ladubba dama wanda aka karanta da ladubbi na farko wanda yana da mahimmanci kwarai shine kar ka bari fitsari ya matse ka, wanda baicin saba sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai cutar da lafiyanka ko da ba a yanzu ba a nan gaba. Ladabi na biyu shine maka ce ka samu keɓantaccen wuri inda babu wani wanda yake kallon ka, wato mu kamar a bayi kenan, kamar yadda na ce idan kuma wani wuri ne can wanda lalura ya sa bukata ta taso haka, to a tabbatar inda za a keɓe wani baya kallon musamman al'auranka. Ladabi na uku shine kafin ka isa cikin bayi ɗin daga bakin ƙofa ka yi addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Sannan ka shiga da kafarka na hagu. To sannan a wannan lokaci ne za ka fara shirye-shiryen cire tufafinka ko kuma sauke shi. Da yawa malaman fiqh suna ma kallon ladabin lokacin da kake ƙoƙarin dukawa ne, lokacin kake ƙoƙarin cire kaya, musamman wannan ya zama idan ya zama a waje ne haka, kuma a bayi ne kaga wannan ba matsala, dan dama illar kar wani ya hango tsarecin kai. To sannan a nemi wuri wanda yake da zara an yi fitsarin zai gangara ne, ba wurin da zai ranka tartsatsi ba ballantana har ya dawo maka. Sannan lokacin da mutum ya tsuguna ana son ya bude kafafuwarsa da cinyoyinsa, kuma ya irin tsugunin da zai fi ba shi dama duk abin da ke maran shi fita. Da yawa malam fiqh na ba da shara mutum ya fi ba da karkata a ɓangaren ƙafarsa na hagu. Idan ya gama abin da ya gama, shi da kanshi a zuciyar shi ko a jikin shi zai ji cewa ai fitsarin nan ya fita. To daga wannan lokaci ya tabbatar ya gama fita, ba a matsa masa sai ya kama gaban shi yana ta matsawa yana karkata ba. Wa in kana akwai malaman da suke faɗin haka, amma dai bincike na ilimi ya nunar da cewa yana iya haifarwa da mutum matsala nan gaba, kuma ma dai annabi sassan bai karantar da haka ba. Saboda haka idan mutum ya tabbatar da ya gama fita, sannan sai ya zuba ruwa ya yi tsarkinsa. Ana son lokacin da yake zuba ruwan ne yake wankewa, sannan kuma ya saba ya zuba ruwan a hannunsa sannan ya wanke. To daga nan in ya gama ya tashi, idan yana da ɗan shakku ko jin wani abu kila ya ɗan tattara mishi a gefen wando ko a can saman wando, babu laifi ya yayyafa ruwa kamar yadda an rawaito sai da na Umar bin Khattab Allah ta'ala shi kara masa yadda yake yayi haka. Ina ba da mun gani. To daga wannan ladabi na gaba, kar mutum ya fito daga bayi sai ya shirya tsaf. Ba daidai bane babu ru'a sai mutum ya fito ne kuma yake kokarin daura mazaki. Ya fito hannun wando, hannu na abin nan wandon shi a hannu, wannan ba daidai bane. Da kuma irin fitsarin yara a gida, mutum ya fito bayi hannu sai ya zo zakar gida zai sa wando. Ba ku yin haka ko? Allah ya taimake mu. A dunkule waɗannan su ne abin da ya tabbata a sunna, wallah. Na an da ka tatu ina da kai kace. Assalamu alaikum.
ina tambaya ne. kada kura ke na Saboda wajen bayani da kai na na wajen wanka, na wajen alwala, na ka nuna cewa dama mutum in ya zo kafa ba sai ya wanke kafa ba, kuma ya samu ya wanke kafa. In mutum ya riga ya wanke kafa, to wajen wanda mutum bai riga ya wanke kafa ba, ka nuna cewa bayan ka ga mutum ya idar da wanka zai zo wanke kafan shi na hagu, ya wanke dama dai tukun na dama a wanke na dama sannan ya wanke na hagu. na To wanda ya riga ya yi ai ya wadatar ba sai ya ƙara yi wannan ba, ko ya ne. alagata Saboda yana faɗakarwa ne ko da a wajen alolanka ka wanke kafa ɗazu wannan baya hana idan ka zo wanka ka gama wanke ɗagin jikinka na dama ka dawo na hagu sai ka sake wanke kafanka na dama sannan na hagu kamar yadda a wajen alola ai da ka wanke hannu zuwa ku haka ne ko da ka zo wanke hannu zuwa marafukai zuwa ina za ka tsaya daga nan dan za ka tsaya sai ka gama daga ku ba ka nan wajen wanka shi Allah ya gudu Allah saka da na wannan tambaya na shi ne kamar misali mutum ranar juma'a kuma yana tare da janaba shin zai iya haɗa niyoyi biyu duka yi wanka ɗaya ko kowanne sai ya masa niyya da wankansa na duk lokacin da aka samu duk da yake akwai magana ce guda biyu nan wajen malamai amma da yawa wanda muhakkiku da suka tafi musamman Allama Al-Usaimin Allah ya masa rahama da sauran malaman da wannan zamanin sun tafi akan cewa duk lokacin da wasu ibada guda biyu suka haɗu iri ɗaya ba su da bambanci to ana shigar da niyya ɗaya a cikinsu sai zan an jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya saboda haka mutum zai kudurta wannan wankar a matsayin wankar janaba kuma da juma'a kila ka gani sai mutum ya wankan shi wasu malamai kamar malam Muhammad Nasiruddin Albani Allah ya masa rahama shi yana kallon ba a hada uwa saboda haka ɗayan biyu ne amma dai wanda za ka fara wankan janaba ne sannan ka zo kai na juma'a wala alam amma dai fatawa da tafi karfi shine ana hada na na ce babba zai iya ɗauke makarami kwarai da gaske in jaraba shi ne babba zai ɗauke mana juma'a ai ba wai ɗaukewan ba ne dama ya ɗauke amma shin za ka samu ladan na juma'ar a samu shine ana buƙatar tonin yanke kina ka bayyana da mutum zai zo yau juma'a ne gashi yana da janaba amma da ya zo kawai sai ya zo da niyyar wankan janaba sai wankan janaba ya fi tsarkaka daga janaba yana da ladan wankan janaba amma bai da ladan wankan juma'a saboda bai niyyar shi ba innamal a'malu binniyat saboda haka shi yasa sai mutum ya haɗa niyyar biyu idan mutum ya haɗa niyyar biyu sai ya samu ladan duka biyu sukan ba da misali wannan littafin qawaidul fiqhiyya malam Muhammad Nasiruddin bin Abdurrahman bin Nasir Sa'id a karkashin wata ka'ida ya kawo hadda misali wanda ya shigo masallaci yana son ya tahiyatul masjid gashi bai rakata da fajr kuma kila lokaci ba zai ishe shi ba saboda haka idan ya shigo nafilan da zai kabbara sai kabbara da ƙasdan rakata alfajirin shi da tahiyatul masjid din shi shikenan ya samu ladan naka amma da ya shigo sai kaddara zai tahiyatul masjid kila ya gama tahiyatul masjid sai aka ce a daidaita sahu to yanzu kaga shi zai sallah bai rakata alfajirin saboda haka zai yana da zabi ne bayan an gama sallah tashi rakata alfajir ko kuma ya bari can an jima wallahi alaikum salam malam shi wankan juma'a nan wajibi ne to wankan juma'a akwai saɓani wajen malamai akan wajabcin shi ko rashin wajabcin shi amma a matsayin mu na masu neman lada
da neman kusanci zuwa ga ubangiji subhanahu wata'ala to mu daure mu ranke. Akwai hadisi ya tabbata annabi ya ce wankan juma'a wajibi ne ala kulli muhtali. Wankan juma'a wajibi ne ga duk wanda ya isa mafarki. Wannan na daga cikin dalilan da yasa wasu malamai ke kafa hujja akan wankan juma'a wajibi. Wanka da wasu malamai suna ganin wannan hadisin an shafi kila ka gani, amma dai kamar da ce tunda dai muna neman lada muna neman falalami a sannan kuma saboda yanayin rayuwa da kun ga abin da ake ɗauka wankan juma'ar ba za ka yi ta ba sai lokacin juma'a ya shiga, har ma idan ka yi wankan juma'an sai ka ci wani abu musamman mai nauyi suka ce wankan juma'an ya ɓaci sai ka saki. Malamai sun sake ribiyin wannan fatawa musamman duba da rayuwa irin ta yau. Wani daga makaranta zai wuce wajen juma'a, wani daga ofis zai wuce juma'a, wani daga wani wuri zai wuce wajen juma'a. Suka ce menene ake so? Na ɗaya dai girmama rana da wanka, na biyu ya zama na kaje masallacin kana ƙamshi ko kuma alal aƙalla ba ka da wani abu wanda zai sa ka cutar da wani ko wani ya kyamace ka. Kun gane ku? Da wannan suka ce to tunda dai annabi sama ya yi magana akan wankan juma'a kawai bai iyakance shi da lokaci ba, bai iyakance shi da cin wani abu ko fitan wani abu ya bata shi ba, to suna kallon tun daga bullowar alfijir na ranar juma'a mutum ya iya yin wankan juma'an shi matsawar lokacin juma'an zai yi yana cikin kyakkyawan kama da yanayi juma'ar su tana nan kuma ya samu falala. Kila ka gani saboda haka da wannan kenan dan makarantar da zai je makaranta da safe daga nan kila zai wuce, ma'aikacin da zai je aiki daga nan kuma kila zai wuce da makamantar irin waɗannan zai iya yin wankan shi tun bayan bullowar alfijir wato tun da safe kafin ya fita. Na'am. Wa alaikum akan wannan background na'am. na reviewing abubuwa malamai ba su yi reviewing ainihin dalilin yin wankan juma'a ba. Abinda nake nufi nan shine ai ana yi ne don a fita da tsafta kuma ka je kana kamshi. Ba su ce wankan sabulu a ranar juma'a ya isa maka ba. Dalili ko da ba sabulu a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna da abin da yake tsayawa a makofin sabulu. Kila ban gane. To sai zama a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta da samuwar waɗancan abin irin su magarya da sauransu manzan Allah bai wankan juma'a da su ba. Shi yasa sai suke kallon cewa ana yin wankan juma'a ne da ruwa kawai ba da sabulu ba. Wadaka wanda ya wankan sabulu to ya yi wanka ne na gayu da tsafta kawai ba wanka na ibada ba. Wallahi karan Allah shi yasa ne ce professor kanku wani fara mishi ba da karatu zai ta wuce na yaro. Tambaya ne karshe. Cuɗanyawa ɗin na'am. duka. Har kai magana a zo da wani abu. Ba mu kallafa mu kanmu ba in muka ce sai mun zo da wani abu da zai goge mana bayani. Ba taklif wato yanayin mutane ne, akwai wanda yake an jarabe shi da wasu wasi kila ka gani da kuma a rashin yaƙini, to irin waɗannan su ne aka ba su wannan fatawa ne. Amma dai mafi ingancin magana in dai ka zuba ruwa ka tabbatar ruwa ya kai ko ina khalas ya ishe ka. Na'am. Ba bambanci, inda bambancin yake da yawa malamanmu za ka ji idan suna magana a dolan wanka suka ce a yi ɗaya haka ne ku? Wannan dan sauƙaƙawa ne kawai, kamar yadda alolan da za ka yi sallah ma ya halarsa kai ɗaya ko ba haka bane in dai an tabbatar da ya fita. To da haka alolan iri ɗaya ne, kana iya ɗayan kana iya bibbiyu kana iya uku kamar yadda dai ake a sallah. Ƙarin bayani ka akwai niyya ne a abin nan?
a ko kawai niyan wankan ka ya ɗauke. nan yan wankan ka ya ɗauke maka shi yasa ma ai ko da yake kar mu faɗaɗa amma dai shi yasa wasu malaman suke kallon ko da mutum bai alolan ba wannan nan wankan ya ɗauke masa zai sallah ko ba alola na a lolan wankan zai iya wa mutum da ya fito ya sallah da shi. ƙwarai da gaske da ya fito zai sallah da shi sallarsa ta yi wasu ma suna kallon kamar bid'a ne ma kai wanka ka zo kuma kana sake alwala in matakar wato ba ka yi wani abu ne wanda ya karya maka alwala ba bayan wankan ko cikin wanka. Alaikum salam. bayan da ka ce mutum zai iya ciya a ofis ko wani gurin da ake haka ranar juma'a ka yi alula ka yi wankan ka sai ka yi je gurin aiki duk daɗe wannan da ka yi wannan ka tana nan koko A'a, za ka sake alola 'yan alolanka ta kare kuma abubuwan da ke kare alola mun san su. Za ka sake alola kamar yadda ko da kai wankan juma'ar misali za a je juma'ar sai kai wanka ana hudu ba sai alolanka ta kare ai za ka sake alola kuma kana ka samu ladan wankan can to haka lamarin. Lokaci ko to Allah ya mana gudunma mun gode kwarai da abin nan saurara da aka yi da kuma tattaunawa da aka yi da sanya albarka dama manyan mu nan mun gayyace su ne su zo su sa albarka kuma sun sa Allah ya saka da alheri kuma in Allah ya yarda kamar yadda aka yi magana wannan mun ɗauko ne a matakin farko wanda ba mu taɓa yin irin wannan ba cikin tsare-tsaren da'awoyinmu da sauransu. In Allah ya yarda za mu zo mu sa lokaci mu ƙarake maganar alola da taimama har sifati sala sai mun yi anan insha Allah. In Allah ya yarda har sallah za mu ranka ɗauka lokaci ba lokaci mu ranka ɗaukan wasu muhimman gabubba muna tattauna su muna ƙara wayar da kan juna. In dai ba za ku gaji da mu ba kuma ba za mu gaji ba insha Allah. Daga ƙarke da farfesa ake cewa komi zai ce insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni bai kan umarni ne. Malami na ce yi magana amma ba abin da zan ce fili ne na malamai kuma ya riga ya yi magana sai dai kawai kwaɗayi na da mu shine mu daure mu yi aiki da abin da ya faɗa. Yanzu muka taso yanzu muke rayuwa sai muka daure za mu shiga inuwan nan da ba inuwa ranar kiyama sai shi inuwan da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk saurayin da ya tashi yana ibada Allah zai sa shi a ina so da Allah mu daure mu ci gaba da ibada mu yi iyakan yin Allah ya ga zuciyar mu ya ga niyyar mu Allah zai sauƙaƙa mana ya samu a wannan ina Allah samu dace Allah saka mu da alheri da sauran mutane da suka assalamu alaikum